yanzina dai akwai nunuga guda biyu na mata kuma gabana guda biyu ne kuma ina al'ada irin ta mata. Da tun misalin babbashkawa shekara 7 wani gane cewar wannan yanayin da nake da shi. Na ji rashin daɗi a zuciyata nake tambayar mahaifa na haka aka haifar su gace eh haka aka haife ni amma yanzu halin ba su da shi ne isa tun kafin ma an sani ba su yi maganin ta. Gaskiya da yawa wasu sun ci gaba da mu'amala da ni wasu kuma a yanayin da nake ciki za su yi mu'amala da ni amma kuma suna yi su neman dariya a yanayin da nake ciki. To wannan yanayi da mutane suke nuna maka na kyara idan aka nuna maka me yake saka kake ji a cikin zuciyarka? Gaskiya ina jin rashin daɗi a zuciyata kuma a zahiri ma ina jin rashin daɗi tunda har kuka nake yi da idanuna ina ta zubar da hawayen cewar ni ga yadda Allah ya yi. Da aka fara dai an cire min maman da yake ƙirjina kuma wannan abin da yake zubo min da al'ada ta da ciki na shi ma an cire. Wani mataki ka cimma a wajen karatu? Gaskiya dai da ina yi amma gaskiya yanzu tsaikon wannan lalura tawa isa tun ina yi ma idan na je makarantar na ga mutane suna yi min dariya wasu kuma sun koma wani gurin su ringa yi da ni isa kawai na haƙura saboda in na je ma kuka nake ba karatun nake ba. Akwai lokutan da ni kaina idan ina kuka sai in ga kawo ma ƙwaron karkaina ko kuma gaba ɗaya ma in tafi wurin da ba a san da ba na yake tana ina dai can ma ai har su ma zan san halin rage su yi nake tana kawai ƙwaron karkaina in huta.